Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masu sauraro, ga mu ɗauki da ci gaban labarinku na Bogararriya a Makka, kashi na 5. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan zai ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarai masu nishaɗantar da ku, faɗakar da ku, sannan da mun ɗora shirin za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Kallonsa ta ce, ba cewa ta yi na yi wanka na kwanta na huta ba, ta faɗa haka tare da gyara zaman ledar kayanta. Ƙara shan tokayi ya ce, kafin na ƙirga 3 ki tafi ki yi abin da ta saka ki, ko jikinki ya faɗa miki. Fakar idanuwansa ta fita a guje, sai dai get a rufe ki, ba yadda za a yi ta fita. Juyowa ta ga yana naɗe hannun riga, dama gashi in garman namiji. Sako-sakon da yake mata shine har ta samu damar faɗa ta bashi amsa, amma yanzu zai seta mata kanta. Durkusawa ta da ledar kayanta ta ce, don girman Allah ka yi haƙuri, ke kin san shi ne? Ɗago kanta ta kalle sa, idanuwanta tab da hawaye ta ce, don Allah ba don ni ba, karka da ki ne, ka gani marainiya ce. Tsawa ya daka mata ya ce, shige ki tafi ki yi abin da ta saka ki. To ta ce ta tashi tana daɗa runguma kayanta, wayar ta ce ta yi ringin, da sauri ta buɗe ledar ta ciro ta. Sunan Mamman ta gani, dogon tsaki ta ja tare da mayar da ita cikin ledarta. Don ubanki, wa kike wa tsaki? Da sauri ta juyo ta ce, gidan layi ne suka kira ni, shine na yi musu tsaki. Bige bakin ya ce, mara kunya, su ɗin sa'annin wasan ki ne? Girgiza kai ta ce, ka yi haƙuri na daina. Yaro bai san wuta ba sai ya taka, tabbas za ta yi maganinsu, ta faɗi haka a cikin zuciyarta. Tana shiga ta ajiye kayanta, ta ce, ina ne kicin ɗin? Wani banzan kallo ta yi mata ta ce, gashi nan saura na ga ba daidai ba. Leƙawa ta ce, ban iya amfani da wannan abun ba, sai kin koya min. Tsaki ta ja ta tashi ta shiga kicin ɗin, bin bayanta ta tsaya, juyowa ta ce, kalli ba na son daƙiƙanta, so ɗaya nake magana, na biyu sai dai ki ji duka. Zumburo baki a ranta ta ji ba daɗi, ba ta ƙaunar wulakanci, ta ɗauke kanta, ji kamar ta ɗauki furefan ta buga mata a kai, sai wani juya mazaunanta take. Ke ina magana kina tunani, to wallahi mijina da gidan nan ya fi ƙarfinki. Murmushi Yumna ta ce, da a ce ina son shi da bai aure ki ba, tunda ko ba komai wata kusan tafi wata. Da arziki a garin wasu, gwara a garinku, a cikin ɗakinku, ɗan uwa da ɗan uwa ne, mijinki baya gabana. Da a ce ina son shi, ina mai tabbatar miki da wallahi ko za ki yi hauka sai na aure shi. Ki gode wa Allah yanzu ba ku ne a gabana ba. Akwai abin da ya fi ku muhimmanci. Kut, lalle yarinyar nan, ta faɗa haka tana ɗauke ta da mari. Sai da Yumna ta kauce ta ja da baya ta ce, kewa ya faɗa miki yanzu ana yayin 'yar doke-doke. Wannan sai karnuka da karya, ki gode wa Allah ba a zamanin da wannan abin ya faru ba. Da na yi tsalle na duro a kanki, mun ba wa hammata iska, na ci kutumar ubanki hankali kwance. Kasa magana a halam ta yi sai nuna Yumna take da yatsa, lankwasa yatsan ta ce, la ba a nuna ni da ɗan yatsa ban tauna shege ba. Kin yi sa'a ɗaike matar yaya ce, dayan sai dai wani labarin hajiyata. Sweet, kana ina, zo ka fitar min da yarinyar nan tun kafin na ci ubanta. Da sauri ya shigo daga shi sai tawul shab ya manta da Yumna a cikin gidan, da sauri ta ɗauke kanta tana cewa a'udhu billahi. Kaga ko daga shigowarka tana maka wa'azi ga babban shedan ya shigo. Kaga irin maganar da ta faɗa min kasa komai ne, don haka kai ka zo ka naɗa mata duka, ka nuna mata matsayina a gurinka. A halam ta faɗi tana ɗauke kanta daga kallon Yumna. Ran Jurej ne ya ɓaci domin baya son ya ga ƙaramin yaro yana raina babba. Haka kurum ya ƙara jin tsanarta ta samu guri a cikin zuciyarsa. Yowa kanta ya zubga mata mari, ai wasu taurari ta gani. Ta faɗa a ƙasa bakinta ya fashe ya ce, ki tashi kuma ki girka mata abin da ta ce miki, idan ba haka ba nan ma jikinki ne zai gaya miki. Jikinta rawa ya fara ta miƙe ta ce, ban ga kayan aikin ba ban iya kunna wannan ba. Ta faɗa tana nuna gas, kunna mata halanta ta kama hannun mijinta suka bar gurin, kuka Yumna ta fashe da shi. Ko a gidansu ta manta yaushe rabon da ta yi girki da kanta. Ta nemo komai ta yi wa Alan girki bayan ta gama ta zuba a filet ta kai mata. Tana kwance a kan cinyarsa a hannunsa wani story book ne yana karanta mata.
daga shi sai boxers ita kuma wasu English wears ne, riga iya gwiwa ba wando kinan wanka tai, haka ta raya a zuciyarta, ajiyewa tai a inda ta ga Yusra ɗazu ta ajiye mata abinci, zama tai a gajiye ta ce, gashi na gama. Dagowa a halam tai ta ce, oh tashi to ga can ɗakin nan, ki ɗauke wa'ancan kayan naki tunda kika ajiye ɗaki na yake ware. Ɗauka tai bata ce komai ba, ta shiga ɗakin da ta nuna mata, zama tai akan ɗan madaidaicin gadon ɗakin, komai akwai har da wardrobe. Fito da wayar tai ta yi wa Mamman flash. Ba jimawa ya bugo ya ce, masoyiya, ashe kin yi tafiya shine ba sallama? Juya idanuwanta tai ta maida su daidai, ta taɓa baki ta ce, oh na manta ne, yanzu dai turo min kati zan yi waya da ƙawata. Shiru tai ta saurara domin ta ji me zai ce, kwanciya tai ta ce, ka dai ce min ba za ka turo ba, amma wannan kwana-kwanan da kake min ban gane mata ba, gwara ka fito fili ka faɗa min Yumuna ba zan turo ba. Kwantar da murya ya ce, Yumuna ba ni da shi ne wallahi, amma zan ranta ni turo miki. Kashe wayar ta tai tana jan ƙaramin tsaki, kwanciya tai sosai saboda ɗazu kawai take shingiɗa ne tana cewa katin sefa ɗaya ya gagare shi, haba Allah ina neman tsari da talauci. Dukkan abin da Allah da manzansa suka ce ka nemi tsari da shi, ba ƙaramar masifa ba ce, haba talauci ai ɗan ta'adda ne, lokaci ɗaya yake maka kaca-kaca ya sauya maka kamanni, ni yi muna da auren Mamman, aha, ai kawai ne auren, shi ake kira da auren manufa, ko wata ba zan yi ba, zan fito daga nan kuma sai maka, ina da ‘yancin yin komai, ina da ‘yancin aurar wanda na ga dama. Daga wayar ta tana kallanta ko za ta ga saƙon kuɗin, can sai ta ga Alad ya shigo, wani daɗi ya kama ta. Tashi zaune ta ce, ihu, bara na kira Na'ima. Tana wannan maganar sai ga kiransa ya shigo, tsaki ta ƙara ja, ta ɗauka ta ce, na gani na gode sosai Allah ya ƙara buɗe. Jin daɗin addu'ar da ta yi ya ce, wallahi muna, idan ina da shi, ba abin da ba zan miki ba. Ke dai Allah ya sa noman mu yayi kyau, kar fari ya mamaye mana gona. Akuya zan siya miki, na dira miki kiwo, lokacin da bani da shi, kin ga zaki siyar ki abin da kike so. Da sauri ta miƙe ta dafa ƙirjinta, lallai yau ta ƙara tabbatarwa wanda yi nisa baya jin kira. Ita da kiwo, amma dai ba a ƙinta mutum, ko wani abin ta yi da kuɗin, mugun fatansa kuma ya koma masa kansa don uwar ubansa ta ce. Amma dai ni za ka ba wa na siya ko, sai na zaɓi kalar da nake so. Ai masoyiya tare za mu je ki zaɓa, ki darje, har da ɗan bunsuru zan siya, kin ga mun haɗa aure ɗaya. Zaro ido ta sai kuma ta danna zuciyarta. Ta yayyafa mata ruwan sanyi ta ce, haka yayi sai an jima zan kirawo ta kar ta ga na wulaƙanta ta. To ki huta lafiya a bar ƙaunata. Wani takaici ne ya tokare mata zuciya, za ta yi maganinsa very soon. Zara wayar ta kashe ba tare da ta ce komai ba, namban Na'ima ta kirawo. Sai dai har ta gama ringin ba ta ɗauka ba, dogon tsaki ta ja ta ƙara kira, amma nan ma ba a ɗauka ba. Sai da ta kirawo ta har sau 5 kamar wata mayya ta kasa haƙura. Sai da ta ga ba sauƙi ciwon arne ta haƙura ta ajiye wayar. Zuciyarta na mata tsalle, babban burinta ta kirawo Na'ima su gama wannan maganar a saka mata date ɗin tafiya. Insha Allahu ba za ta ba su kunya ba. Ji ta an yi nokin ɗin ƙofar ɗakin da take. Da sauri ta tashi ta buɗe domin tana kyautata zaton waɗannan 'yan wahalan ne. Ai kuwa Ilai a halamci kallanta tana yatsina fuska ta ce, ki fito ki kwashe kayan da na yi amfani da su, sannan na yi baƙi za ki kawo musu drinks da snack, sauran kuma ki musu rashin hankalin da kika saba, har kuma ki nuna kina da alaƙa da mai gidan saboda abin kunya ne a gare shi. Da sauri ta ɗago jin ƙarshen zancen nata, zaro nata ƙananan idanuwanta ta yi masu kama da na 'yan China ta ce, ƙarya ne ke ba abin kunya ce a gare shi ba, fitsararriya mara kunya. Bata nuna mata ta ji haushin maganar ba ta ce, to amma dai ba za a iya canza wa tuwo suna ba, dole a ce da mijin iya ba. Wani mijin sunansa ma miji saboda ba za a iya nuna shi a kowane waje ba, ba zai iya zame maka wata babbar ƙaddarar ba. Wani yawo mai ɗaci ta haɗiya jin zancen ahalam, amma ta ci ta wasa, binta ta yi da kallo har ta juya, sai kuma ta dawo ta ce, ki canza kayan nan na jikinki, ki kuma saka hijabi. Ɗagowa ta ce, ba ni da shi ko kin siya min ne. Dariya ta yi cikin salon tura haushi ta ce, a'a, amma dai a matsayina na wacce take amsa sunan matar gidan nan, dole ki bi dokata ki zauna lafiya.
Gani ta menene amfanin ta tanka mata, bangaje ta fita sakar baki Ahlam ta ganin baki sai kuma ta saita kanta, kallon bakin ta ba Hausawa bane, Turawan Faransa ne. Gaishe su ta yi suka amsa cikin sakin fuska. Kwashe kayan da Ahlam ta yi amfani da shi ta kai kicin. Buɗe firij ta ɗauko lemuka da kayan motsa baki ta saka a kan tire ta kawo musu. Sai yanzu ta lura ashe har da baƙar fata. Tana tunanin duk yanda aka yi ba ɗan nan ba ne saboda Hausar da yi amfani da ita gurin cewa mun gode, sannu da aiki, daga gani ɗan Najeriya ne. Murmushi ta har beautiful point ɗinta ya loɓa ta ce, ba komai wallahi, bismillah. Dariya ya ce, amma dai nawa ka san ya fi yawa ko? Da sauri ta kalle sa ta ce, naka ne duka. Ɗaukar lemo ɗaya yana kallon ta ya ce, really? Kai ta ɗaga mai, wani takaici ne ya kama Junaid da Ahlam, su kuwa sauran sai dariya suke, dan Haidar ya iya barkwanci sosai. Gwani ne gurin wannan, baya barin waje tsit. Har ta yi nisa ya ce, baki gama aikinki ba. Yumna ba ta da duhun kai, don haka ta juyo ba tare da wani ƙauyanci ba ta ce, to ina sauraron ka, me kake so? Do you love me? Da sauri ta kalle sa, kaɗan tana Ingilishi, akwai wani malami da yake ɗan koya musu, don haka ta fahimci me yake nufi. Zaro idanuwanta ta ce, ka taɓa ganin inda musulmi ya ƙi ɗan uwansa musulmi? Haidar ya ce, right, amma ni ba irin wannan nake nufi ba. Junaid ne ya ce, ke tafi ɗaki. Shiga ta yi ɗaki, ƙirjinta yana lugudan uku, duk abin da take ƙarfin hali ne, zama ta yi tagumi, murna za ta yi ko kuka, garin daɗi yana nesa. Ta tabbatar daga ganin wannan mutumin bai san talauci ba, duk da ba lalle ne ba ya kai ya Junaid. Anya kuwa zai bari saboda ta san halinsu sare. Shi da matarsa mai kan tasa tsab za ta iya wargaza abin, to amma fa ya za ta yi da Mammanto? Hakan yana nufin mafarkinta da burinta ba zai cika ba. Wannan mutumin fa ba za ta iya mai abin da za ta yi wa Mamman ba ya sake ta, tunda wayewar ba ɗaya ba. Wayar ta ce ta yi ringin, da sauri ta ɗauka ganin kiran Na'ima ta ce, Na'ima, ke kuwa kina ina? Nake ta kiran wayarki amma baki ɗauka ba. Kira har 5 ko bacci kike? Ya kamata a ce kin ɗauki wayar nan. Cikin raɗa da rawar murya Na'ima ta ce, cikin tsakiyar dare zan kira ki, yanzu ina aiki ne, don Allah yi muna kar ki kira ni, zan kira ki. Kit ta kashe wayar, bata jira me za ta ce ba, sauke wayar ta yi a kunne tana kallon sikirin ɗin wayar. To me yake faruwa? Jin muryar ta yi kamar tana cikin wani hali. Cikin dare za ta kira ta kenan, ba ta da ‘yancin ɗaga waya a lokacin da ta ga dama kuma ta yi niyya, sai wanda aka ɗibar mata. Da sauri ta ce, zato zunufi ko da ya kasance gaskiya, ban dai san me ke faruwa ba, wannan tambayoyin na ba ni da mai bani amsar su. Tana cikin wannan tunani Ahlam ta shigo, wani kallo ta wurga mata ta ce, ke wallahi ki bi a sannu kafin na rugurguza miki ƙasusuwanki. Don renin hankali, daga ganin baki sai ki dinga wata kwarkwasa kina canza salon tafiya, ke ga ki mai neman miji ko? Dariya yi muna tai irin ta renin wayen nan ta ce, ne miki kama da wacce za a kasa a fefe ana tallanta, nan da kike gani na yau sauran sati 8 bikina. Turus Ahlam ta yi wani daɗi ne ya rufe ta, gwara a yi mata aure ta huta. Ganin Yumna a cikin gidanta zai saka ciwon zuciya ya kama ta. Gashi ba ta da kunya, daidai take da ita, duk maganar da ta faɗa mata tana da amsar bata. Hakan ba ƙaramin bakanta mata rai yake ba, juyawa ta fita tana jin tsaki. Bacci nan yayi awon gaba da Yumna mai cike da mafarkai kala-kala. Tana cikin wannan bacci, ta ji an maka mata pillowcase, da sauri ta tashi tana zara idanu. Ido hudu ta da Junaid, da sauri ta ja baya tana ɗauke kanta, a hankali ta furta, wallahi Allah ya isa, ai wannan ba tarbiyar musulunci ba ce, ka dinga yawo daga kai sai gajeren wando. Zaro idanuwan sai ya nuna kansa ya ce, me kike faɗa? Ni kike faɗa wannan magana? Sosai tashinta da ya ɓata mata rai, domin mafarki ta gata a gaban Ka'aba tana sauke farali, don haka tashi tsaye ta kau da fuska ta ce, da wanda ya tsargu da shi nake. Zuba mata mari zai ta zube a ƙasa tare da sakar wata ƙara, da sauri ya toshe kunnuwansa saboda jinsa yana barazanar ɗaukewa na wucin gadi. Da sauri Ahlam ta shigo tana cewa, honi me ya faru? Lafiya? Daga ina ƙaran nan take? Ganin Yumna a kwance, da sauri ta kama hannun Junaid ta ce, kaga tun kafin abin da yarinyar nan take faɗi ya tabbata a kanmu, ka maida ta inda ka ɗauko ta, please, ba dan ni ba, wallahi ganin ta a cikin gidana ba ni da kwanciyar hankali ko kaɗan. Kai mun wannan alfarmai, kai daga jin ƙarin nan ka san ba mutum bane yayi ta.
jibiyar da ta sheme a ƙasa tamkar wata gawa. Ni na haƙura da ramu abin da ta yi mu. Sweet ba kai tunani ba ka kawo ta gurinmu. Fita suka rufe mata ɗakin da sauri ta tashi tana dariya ta ce, wa ya ce da ni ba ni ba, ni ma na ce da shi ba shi ba, wallahi kun dinga haɗuwa da abubuwa kala-kala, tunda ku ba ku san kawaici ba, na dinga gasa muku aya a hannu, shegu masu kan jimina. Wayar ta ce ta yi ringin da sauri ta ɗauka, tsaki ta ja, a duniya ba ta taɓa ganin mayan mutum ba sama da Mamman. Tana jin waiwai ana maye-maye, to tana kyautata zaton yana cikin maye. Wannan wace irin bakar jaraba ce. Ɗagawa ta ce, haba Mamman, ina bacci na, ba za ka bar ni na sarara na samu hutu da jin daɗi ba, gaskiya abin da kake yi baya dacewa. Dan na ɓacin ran sai ya ce, ki yi haƙuri, ban san bacci kike ba, na zata kin gama wayar ne, kuma yau ina so mu yi waya mu daɗe. To kashe zan koma bacci, haka kurum kai ba damar ka bar mutum ya huta. Wallahi Mamman, idan kana min bita da kullun nan ba za mu taɓa zama lafiya ba. Ɗan katin da ka turo min shine sai na biya shi ta hanyar baka lokaci na saboda tsabar cutarwa. Bai tsaya jin ƙarshen faɗanta ba ya kashe wayarsa, zuciyarsa na ta farfasa ya ce, wallahi Ili yarinyar nan ba dan san da nake mata ba, da tuni na rabu da ita, kwata-kwata ba ta da kirki. Ni zan faɗa maka wace ce ita. Ni da take neman naɗa min duka a cikin gidana, har da cewa na fice na basu wuri, ina fuffuka zan naɗa tabarmar kunya da hauka. Kai wannan yarinyar kamar jikar aljanu. Ni fa da zan faɗa maka gaji, ya sun ka rabu da ita, domin wannan ko a cikin gidanka baka isa ka faɗa mata ta ji ba. Saboda ko a waje ma kuna mararin juna baka faɗa mata ta ji, balle kun gogu da juna sai abin da ya gaba wallahi. Ina jiye maka abin da zai ci ya dawo, cewar Ilu. Shiru Mamman ya yi domin ya san sare gaskiya Ili ya faɗa masa, amma me zai yi da santa bai san wani hali zai shiga ba idan har bai aure ta ba. Dariya Madoyi ya ce, ba zai taɓa ɗaukan shawararka ba, shi ya sa ni ban wahalar da yawun bakina ba. Shi kansa malam da yake ubanta, ba jin maganarsa take ba, idan ta yi maka laifi gunwa za ka kai ƙararta. Shiru yayi yana kallon ƙasar gonarsa dafa kafaɗarsa. Madiyayi ya ce, na ga baka da amsar bani. Amma amsar ita ce, babu wanda za ka kai ƙarar Yumuna, kowa yana son ya auri mata ta gari, ya sama wa ‘ya'yansa uwa ta gari. Ita kanta Yumuna tarbiyyar da aka yi mata ba ta ɗauka ba, kana ganin za ta yi wa ‘ya'yanku tarbiyya? Abokina, ka yi tunani kar ka ɗaukar wa kanka kara da kiyashi. Domin wallahi Yumuna ba za ta yi maka biyayya ba, idan kai ba ka bi ta ba, ba za ta bi ka ba. Kasa cewa komai ya yi duniya ta mai zafi, tabbas maganarsu haka take, amma baya ji zai iya rabuwa da Yumuna. A nan zan dakata yau ma mu haɗa a shirinmu na gaba.